Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Karin maganar Suleiman ɗan Dauda, sarkin Isra'il. Ga karin magana da za su taimake ka don samun hikima da horo, don ganewa kalmomi masu zurfi, don neman rayuwa ta horo da kuma ta hankali. Kana yi abin da yake daidai, mai adalci da kuma wanda ya dace, don sa marar azanci ya yi hankali, ya sa matasa su sani su kuma iya rarrabewa. Bari masu hikima su saurara su kuma ƙara gane su. Bari masu tunani kuma su sami jagora, don su fahimci karin magana da kuma misalai, kalmomi da kuma kacici-kacici masu hikima. Tsoron Ubangiji shi ne masomin ilimi, amma wawaye sun raina hikima da horo. Allah sa mu gane.